To jama'a assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji wakilan Yahudawa a ban ƙasa ECOWAS, wato jiya sun kira gagarumin taro inda suka ce suna kira da babban murya cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina wato suna ba su haƙuri. Kasatan ƙasar Nijar ita ce tafi yin wato fushi a cikin harkar nan. To su zo a zamna wato a yi negotiation alaniyable, bi ma'ana a zo a tattauna, a zo a zamna wato a yi sulhu a cikin ruwan sanyi cewa su ECOWAS sun yarda za su ɗage ma ƙasashen guda uku takunkumi automatic. Kasatan ƙasar Nijar wato za su ɗage mana takunkumi, amma suna da sharaɗi guda biyu. Sharaɗinsu na farko shine wato idan aka tsayar da demokarasiya, to da shugaban ƙasa Chani wato da na Burkina da na Mali, wannan guda ukun ba za su taɓa tsayawa takara ba. Sannan sharaɗi na biyu kuma su faɗi watanni nawa za su yi za su ba da mulki. To wallahi abin da muke son ku sani, ƙalu iksa'u fiha wala tukallimun, ku ja mana bakinku ku yi shiru, ba mu da alaƙa da ku. Wato takardar da muka tura muku cewa na mun sake ku, wato wannan takardar wato da wani yare kuke son mu maku, wato don mu gaya muku mun sake ku. In shugabanninmu ba za su iya gaya muku ba, ku faɗa mini ni da wani yare kuke ji, dan ina jin yare ya kai ƙwaya 6, ni zan iya gaya muku. Maciyatan banza, maciyatan woyi. Yanzu ga abin da ya dame ku a ƙasar Senegal, ga kayan kunyar da kuka yi wanda ku da kanku 'yan cikinku sun ce an yi kayan kunyar da ba a taɓa yi ba tun da ake a tarihin Afirka. Ga shugaban ƙasar Senegal ya yi shekara 14 yana mulki, lokaci ɗaya yanzu ya hito ya ce ya yayyaga kundin ƙasar gabaki ɗaya, ya ce wucewa zai yi tazarce, ya ce bai shirya haɗa zaɓe yanzu ba. Amma ba ku hito kuka yi magana ba, abinda kuka ce wato kuna Allah wadai, kamar yadda ni ma nake Allah wadai, haka kuma kuke Allah wadai. Ba wani abin da za a yi ma Senegal, shikenan wato ruwa ta sha, wato hannu ya sha na gida. Ga abin da ya dame ku, ku diba ku ƙasar Najeriya, kasatan arewacin Najeriya, yanda mutanen nan kuka tsiyata su, baicin kun ƙaƙaba musu talauci, wato yanzu kun wuce, yanzu kuma kun ƙaƙaba musu yunwa. Yanzu kun sa al'umman Najeriya wato suna wacewa, suna zuwa diga, su ne Nijar diga, wato su ne Kamaru diga, su ne ina ne diga, kuma digar da suke zuwa yanzu ta wulaƙanci, irin dai digar da ake zagin 'yan ƙasar Nijar suna zowa, wato suna garuwa, suna bara, suna menene, ƙaryace-ƙaryace da kuka dinga yi mana a da. Yanzu ga al'ummar Najeriya ga su yanzu ku kun ƙaƙaba musu wato yunwa, ba wai magana talauci ba, domin al'umma tana iya ta rayu da talauci, to amma ba ta iya haƙuri da yunwa. To yanzu ga ƙasar Najeriya kun ƙaƙaba musu yunwa da ƙarfin tsiya da sunan wannan demokarasiya. Maimakin ku ECOWAS, tunda ku aka aje akan abin da ya shahi tattalin arziki da sanin damuwa al'umma, ku je ku zamna ku warware ma al'umman nan wannan damuwar da take ciki na cewa ga yanda rayuwa ta kara musu. Ba ku taɓa hitowa ba kuka ce ga halin da Najeriya take a ciki, bari ku je ku taimaka musu saboda an ƙaƙaba ma wato talakawa yunwa, tunda kun ce saboda talakawa kuke yi. Ba ku taɓa yi ba. Ga ƙasar Senegal can yanzu ana yi ta kashe al'umma, ana ta yaƙi, ƙone-ƙone, wato ku wannan ECOWAS ɗin ba ku je kuka zamna ba, ca kuka yi kuna Allah wadai, kuka kawar da kai saboda Nijar ce damuwarku. To wallahi duk wannan yakin da kuke cewa a zo a zamna a yi negotiation alaniyable, duk kuna wannan abin ne saboda Nijar, saboda Iranian ko, saboda Faransa kamfani 3,200 da wani abu sun tsaya a aiki, wato saboda Iranian ɗin Nijar. Kayan kunya, ashe har jirgin ƙasan da kuke hawa ƙasar Faransa, wato da Iranian ɗin Nijar ake ɗauka ake yin wutai, wato sai a dinga jona ma jiragen ƙasa. Ga jiragen ƙasa nan da yawa yanzu sun tsaya, ga su nan wasu har sun fara hawan kekuna, wasu mashina. To kaɗan ko gani, maciyatan banza, maciyatan wahi, wato Nijar
wato mutanen nan tsakaninmu da mu da ku sai dai mu ce ubangiji Allah ka ƙara dammara ku.